wallahi an shafa abin da kika yi min yau, wallahi na ummanci gara a ce a cikin ɗan gidanmu wani ya mutu, na rantsi da iziyi sattin na Qur'ani gwara a ce a cikin ɗan gidanmu wani ya rasu. Wallahi duk duniya da ma bai wuce mutum ko ku hudu ko ku biyar za ku iya magana an haƙura. To na bari na bari Shafa'atu ta kiraye ni ta bani mata ta ce suna can gurin ta min addu'a Allah ke Allah kare in bari wallahi Allah na bari. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa inda Hassan Makeup ya fito ya ce da Shafawali ta mutu gwara wani a gidansu ya mutu, inda yake batutuwa da kuma zantuka akan fada da suke yi da Sadiya Haruna, amma haka yana nuna cewa tun da Shafawali ta riga da ta masa magana fada ya zo ƙarshe. Shin menene ra'ayinku game da wannan batutuwa da kuma zantuka da yake yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe. Wallahi an shafa abin da kika yi min yau, wallahi na ummanci gara a ce a cikin ɗan gidanmu wani ya mutu, na rantsi da iziyi sattin na Qur'ani gwara a ce a cikin ɗan gidanmu wani ya rasu. Wallahi duk duniya da ma bai wuce mutum ko ku hudu ko ku biyar za ku iya magana an haƙura. To na bari Shafa'atu ta kiraye ni ta bani mata ta ce suna can gurin ta min addu'a Allah ke Allah kare in bari wallahi Allah na bari. To na bari amma alƙawari ɗaya ne bana iya baki muku in ta min bidiyo yau sama da daddare wallahi Allah gaskiya yayi na yi. Assalamu alaikum warahmatullahi. An Shafawali na gode. Wallahi amma da gaskiya in dai ta bidiyo yau ta mun da dare wallahi Allah gobe wallahi na rantsi da girman Allah yana mata wallahi, amma wallahi Allah ɗaya na bari. Allah ya maka Hassan, ya rufa maka asiri, ya baka ɗaukakar da kake nema, ya baka rufin asiri, ya baka sana'ar kana cin gashin kanka, ya baka abubuwa kala na lissafi. A irin yan matan da kake ganin yan TikTok din da kake da kake gani kake sha'awan su, da yan TikTok din da kake bin su kuke kawance, ba yau lokaci a kulli yawanci tana gurin wance ba, a wance nazo gurin wance, ba sa haka kame kansu suka riki, suka tsaya a martabar da Allah ya ajiye su, ɗaukakar da Allah ya ba su, suke kammama abin, suke ci gaba a rayuwarsu. Ba sai na ballare na je gurin wance gobe na je gurin wance ba a haka. Ba haka suka yi suka zama hakan ba. Da ka ba hakan inda abin ya zo a cikin tsarin Ubangiji ne ya tsara al'amarinsa. Duk inda ya ajiye ka zauna inda ya ajiye ka, ba sai ka liko inda wani ya bi na rabu da shi da zama na abin ba. A inda nake haka sai Allah ya dauka ni in yaso, ba tare da sai na je gurin wani ya haska ni min yi bidiyo ba, sai na je gurin wance ba. Shi damar rayuwa haka take. Idan Allah ya maka wani yanayin halitta daban, to ka kame kanka ka rike kanka ka gam, ba mahalukin da ya zuwa nuna maka yaza ko kuma ya tunkuri maka goshi. Bai isa ba, sai ka rabe shi, ka shige shi, ka matse shi, ka dame shi, sai ya sa kafa ya hambare ka. To ta sa kafa ta hambare ka. Sadiya Haruna ta sa haka ba ta hambare ka, to sai ka san kuma ya dakata mu turba gobe. Sai in ga kuma yanzu wa daga kake kace wance tawa ko kuma wance tawa, ya baka daukaka ka yayi ka namiji normally, namiji cikakken namiji, in halitta ne ya sirka ya nuna isassa, to dan me ba za ka maka kanka rike kanka cikakken mutum ba tare sai aka ambato ta ba. Kai wannan rayuwa na ku bai mun ba, da ne aka yi wannan hauka, amma yanzu ina tabbatar da cewa ba irin wannan hauka sai yanzu yin gani a social media. Ina ce mutanen da ne da koilayen da aka yayi shekaran baya da suka wuce, to a sha yanzu kuna irin wannan mu'amala. To Allah ya mana tsari da ku da ita gabaki daya. Ubangiji Allah kai hada fuskokin mu da ni da kai da ita, Allah ya tsaye da zamantakewa mu'amalar mu haka. Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da su suke yi. Menene ra'ayinku a game da abubuwan da yake faruwa tsakanin Shafawali da kuma shi Hassan Makeup, duba da yanayin yadda suke mutunci tsakanin su, inda ta kira shi kuma ya girmama ya mutunta maganar nata. Menene ra'ayinku a game da wannan batutuwa da kuma zantuka da shi Hassan Makeup yake yi da kuma ita wannan baiwar Allah? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.